kai Allah ka canza mana wannan rayuwa, Allah ka canza mana wannan rayuwa. Wai ka zo gurin mutum saboda Allah ya hore masa abin duniya, ka zo don ya taimaka maka, ka ganni wajen karfe 6 ina gurin nan, amma alamu ma mutumin nan baya cikin baya gidan nan. Sai dai ka ta jin hayaniyar yara, kuma kai sallama ba wanda zai ansa maka saboda tsabar dai kawai ya tara. Wallahi ina nan gudu ba inda zan ji daga har ranar da zai fito daga gidan nan. In aikin banza muke masa na ji, in ko muna da amfani dai na ji. Salamu alaikum. Amu alaikum salam. A'a babban da kai nan kalla sai ya hana rabul din kai wannan rabul bari zai yi kasa kai kan na je na ji. Gaskiya mutanen nan ko abin da suke ba adalci a cikin shi. Kaga tun karfe 6 ina gurin nan. To ni da na zo in baka labarin yana baya ai na taho da ni ma nan zuwa nan in gidan wannan rabu in zo in same shi a dan tattauna mu san dai dan abin da ya kamata. To ya labarin siyasa magana nake baka ce da ni komai ba. Da Allah sai mi kyale ni da Allah abin da yake damu ya dame ni ka zo wani magana siyasa kake mata. Ni fa yanzu kuɗi nake so kawai in na samu. Kuɗi kuma kawai ni in ga na samu kuɗi shine da mata. Aka bai wanda mu na kake kuɗi ne yaran ai magana muke ai mu ba magana akan magana abin da ya shafa harkar siyasa. Lalle yan haka ne kwa in dai har haka ne to magana ta kafa karfi na. Tambayar ka nake wani rabu yana gida ko baya gida. Yana nan mana yana cikin gida a ciki kuma ka aika na bubbuga bari ka jima. Assalamu alaikum. Wanda zai an sa maka na yi wannan ya fi so 100 a gurin nan amma ba wanda an samu. Kaga na buga da hannu kaga bayan hannuna yasa na dauko dutse yanzu nake bubbuga ko magana ka a motsin yara a cikin gida. Ka dai faɗa kai ma a to ni ba zan iya ba ni in dai haka ya to shi ke na tafi kai ka zauna a ina nan kai matsalar ka da kai a baka ne yau to Allah ya baka amun Allah ya baka amun ji nagode sai an jira sai an jira da nagode sai mun me mun hada mu suke da ni sai an jira sai mun hada mu sai an jira ka cika ne ni ga abin da ya dame ni ina cikin sama ni ga abin da ya dame ni gida ba labari nan fa magani ne naira 50 yadda na je na jira wani yazo na ce taimaka mu nan na zo gurin fara wuri yaki zuwa ni fa kuɗi in dai kaga kuɗi ko ta halin kakan gidan samu kuɗi su zo kawai tunda dai duniyan ma yanzu ba kuɗin Allah da Annabi ake nema ba ni kowane iri ne su zo mun kuɗi amma ka zo kana mu wata magana wa ni kuɗi ko to na halin kakan ne in za su zo mun ba su zan yi ba kai bil adama me yake damun ka zo ka zauna kana ta shiri ka kai alawo kai kuma waye kai ni ba mutum bane ahali damuwanka ni kuɗi nake so kawai ni ko ta yaya in za su zo kuɗi nake so magana ce ta kuɗi in dai kuɗi ne ka samu tunda magana ce ta kuɗi ka riga ka gama yin kuɗi zan taimake ka amma mu ahalin jinni muna da sharaɗai wanda za mu baka dole sai ka ji sannan za ka samu waccan biyan bukata an dai zan samu kuɗi zan bi ba a karya alkawari ba zan karya ba kuɗin da za su zo ko ba zan karya ba ko nawa kake so za ka samu sharaɗin mu shine a kullum za a mare ka sau 3 duk lokacin da ka sa hannu za ka ɗebo kuɗi a lokacin za a mare ka ba komai amma ko nawa ne za ka fito da shi ba komai na yadda ka amince na amince ba komai na yadda ba a karya mana alƙawari ba zan karya ba na yadda kai kuɗi ni da abin da yake wahalar jiri kenan kuma wai a ce wai zan karya sharadi
haba ai ba zai yi ba. Kaga wannan daga ci aljanni ni da na daɗe ina neman wannan kuɗi ko ta ko ina su zo mini ko aljanni na ce ka Allah ya mutum gaskiya zuwa wannan rabin ya daina zuwa ka Allah ya ka taimaka mu ga kuɗi ta ko ina za su zo mu. Ta hanya ne ta wannan lamari samu dace samu dace yanzu kaga wannan abun da aka bani to na ga yanzu zan fara jarraba a aljanin na ƙarya mu ko fa dai gaskiya ne. Kai ya rasulullahi manzon Allah ta jama'a na zama don har garan na zama don to kuma kai gaba ya rasulullahi manzon Allah inna lillahi wa inna ilaihi raji'un inna lillahi wa inna ilaihi raji'un subhanallah kai wayo Allah na wayo ka anya kuwa anya wannan lamarin zai yi kuwa anya wayo Allah kai gaskiya na fasa kan kuma anya ne kai jama'a ni fa tsarin nan fa gaskiya tsarin nan fa gaskiya iya ya kai ai ba wai samun ba inda za a tsaya a ci dan ni yanzu ba na son a ce wani ma ya fuskanci me yake faruwa da ni yauwa haka wannan lungu zan shiga in je in gama lissafin me zan siya me kuma zan kashe yauwa kaga wannan zan je in ba wa mama mai doya in ci ajiye min su da an jima zan zo cinya kaza uku wannan ka anya ko na sha kudin nan da mari amma da nan ne in ba fa aboki na wannan kai ina ni na sha wuya na ai na canza yanzu kaga wannan 4,000 su kuma zan je in sai abinci ko kwano 5 ne tunda kudin nan zan dinga samun su a kowane lokaci zan dinga samun su wannan abinci zan siya. Ni fa kaga wa'ancan kuɗin fa na samu kuma na biya bukata. To amma yanzu samun wa'annan kuma sun zo. A'a makoci na. Kuma yan kalla makoci ko na biyu ba da ganin ka. To ya za ka gani? Ni ba da muka ka koma gidan wannan rabu. To ai da ma wuya ce. Ya ce ta kai ni kuma yanzu komai ya riga ya wannan ai na ganka ai alamun ka kai. Ai yanzu dai ka zo guri na. Ka ce wannan rabul ya ganka kenan. Wannan rabul ni rashin hakuri ne dai. Wannan rabul. Abokin bari in baka labari. To ba ni insha. Tsakani har ga Allah wani alƙawari na ɗaukawa kaina. Alme alƙawari na ɗaukawa kaina. Kuma alƙawarin nan yana cika fa amma ina shan wahala. Kana shan wallahi ina shan wahala. To wannan alƙawari ko ne irin alƙawari ne kai ba haka. Man kalla ina ranar da ka banni wajen wannan rabu naji kana tafiya ke da wuya. Sai wani aljini ya bayyana a gurin. Bare kuwa kare da mun hankali wani irin aljini kuma zaka gani ba wai zan rena mun hankali bane aljani ne yace ya ji bayanan da nake shi gaba ɗaya bayani na akan kuɗi nake yin shi dan haka idan ina buƙatar kuɗi shi kuɗi sun samu sun gama samuwa nace kaman yaya sai bani sharadi guda 3 wai kai ne kaga aljani ko aljani ne ya ganka ko shafa ko tabuwa kai ne wai man kalla kana so kamar da ni kaman wani dan iska to ya abin yake a yauwa abin da ya kamata ka tambaye ni kenan
ina jin kana mai bayani akan cewa bani da kuɗi, ina da matsalar kuɗi. Sai ce mun to ai bani da matsala. Dan haka akwai sharadi, zai bani kuɗi ko nawa nake so, amma a kullum zai mun mari guda 3. Kuɗi za su samu. Na ce na amince bare. Bare kai da kai. Makalla, yana ganin kamar abun nan wasa ne. Ka kai ba dole ni abin dariya yake bani ba. Ai dole in ji dariya. Ka taba gani ya kuɗi kamar nan? Haka da dariya. Ba za su shi ba. In tsuke baki na kenan. Kware kuwa. To ga kuɗi a jikinka ka ce to ba ni nawa. Ɗebo ka bani nawa. Man kalla. A ɗebo a bani nawa ka san in je ni ma in je in yi ce bare ka gannan ga daga ni sai wannan shege riga da gani kullum da nake samu na kilin bani da shi yanzu. Ciro a bani nawa ka san. To in je in yi ce fa ne ni kilin din nan ma shi ya fi damuna. To tun da ni na ɗauko wa kaina zan samu wani abu ba man kalla ya zan yi. Wayo anan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka. Abin da nake ga maka kenan ai abin da nake ga maka kenan. Subhanallah. To wallahi da haka nake cin kuɗin nan. Wai wannan marin da ne wallahi man kalla. A'a ina aka mara gani yau ɗaya za a yi mun. Kullum 3 yau ɗaya za a yi mun. Kai bari in baka bari ai tunda ne ma alƙawarin nan baka. Wayo yana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayo kaga man kalla ka su kai kadai yaran ba Allah ka kare in dai haka kake cin kudin nan wannan kudin naka kake ci ka ci shi da wahala sai an jima ni ba za a ci da ni ba man kalla ka dai ka aika mun nawa gida amma ni nayi gaba gara in je in yi itaci ni da shan wuya kai da sai an jima ni fa wannan rayuwa anya ga dai kuɗi suna samuwa kuma cin su suna shan wahala. Wayo.